Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a wannan channel. Alaikum, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da yammaci a cikin shirinmu na yammaci. Ga labaran kamar haka. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki ma'aikata na musamman guda 774. Ministan ƙwadago ya ƙaddamar da kwamitin da za a ɗauki ma'aikatan na musamman. A farkon watan Afrilu ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ɗaukar ma'aikata 774 haya domin su yi wasu ayyuka na musamman a lokacin annobar COVID-19. A cikin makon nan ne gwamnatin tarayya ta matsu domin ganin fara tsarin yadda za a yi wannan aiki. A ranar 29 ga watan Afrilu aka kaddamar da kwamitin da ke alhakin wannan aiki. Ƙaramin ministan ƙwadago Festus Keyamo shine ya rantsar da wannan kwamitin ƙarƙashin shugaban hukumar NDA mai alhakin samar da ayyukan da sana'o'i. Festus Keyamo ya ƙara jaddada ayyukan gwamnatin Buhari na ɗaukar ma'aikata 774 da za a yi a lokacin wannan annoba. Najeriya na cikin ƙasashen da wannan annoba COVID-19 ta yi tsamari. Wannan za a ɗauki hayar su yi wannan aiki ne tsawon watanni 3. Za a zaƙulo mutanen 1,000 kowane ƙaramar hukuma da take Najeriya. A Najeriya akwai ƙananan hukumomi 774. Darakta Janar na NDA wato Dr. Nasiru Ladan shine shugaban wannan kwamitin da ministan ya rantsar. Kwamitin yana da wakilcin daga ma'aikatu 8 domin gudanar da wannan aiki. An zaƙulo wakilcin kwamitin ne daga cikin ma'aikatar tattalin arziki da kasafin kuɗi, ma'aikatar hulɗa, ma'aikatar muhalli, ma'aikatar sufuri, ma'aikatar kiwon lafiya, sai ma'aikatar noma da raya karkara. Haka zalika kwamitin zai yi aiki da ma'aikatar ruwa, ma'aikatar gidaje da ayyuka da kuma ita kanta ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyuka wadda ƙarƙashi ne ake ɗaura kwamitin. Ma'aikatar ƙwadago ta bayyana cewa an yi wannan zama ne jiya, inda aka fitar da hotunan taron farko na kwamitin a shafin Twitter. Kawo yanzu ba a samu matsaya da aka cimma ba, inda kowa da watan. Mun gode da sauraron mu. Kar a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.